fara claiming din PAWS. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An fara claiming din PAWS. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkamu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo. Na tabbata da dan baiwa abin zai bashi mamaki ganin cewa yadda PAWS ke ta gwagwarmaya. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokaci yayi wanda za a fara claiming. Yanzu haka an bude claiming din PAWS direct to Bybit to kuma wasu exchanges din wanda insha Allah su ma nan gaba za su sanar. What a player. Kamar yadda ku sani, ina roƙon ku kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan kada ku manci da subscribing. Na tabbata da har yanzu wasu sun kasa accessing tunan wurin, so menene dalilin da yasa har yanzu duk wanda yake PAWS bai samu ya zo wannan bidiyon ya kawo wannan wurin ba, ko kuma yana kokarin ya login, ko kuma ya ma za a yi kai claiming din. Wannan shine abubuwan da mutane suke so su ji a wannan bidiyon, kuma abubuwan da suke so in nuna musu. Na tabbata da idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko ka shi, za ka yi claiming din PAWS ɗinka direct ko da a ce inda kake babu network, saboda yanzu haka system din nasu an mushiya, babu ma enough network sosai. Bari mu dan sa wannan mu kashe shi saboda kar mutane su dame mu. Bari mu sa shi a no disturb na dan 1 hour haka kafin mu gama bidiyon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Saura awa 2 a sharuwa, na ce ya kamata dai in yi wannan bidiyo saboda yan baiwa hankalin sai kwanta. Ina ta gaya a group cewa fa lokacin claiming din PAWS yayi, amma kuma mutane suna ganin kaman wasa ne. Yawwa, abinda mutum ya kamata ya yi shine da fari idan ya shigo cikin PAWS din shi kamar haka, zan fara nuna muku tun daga beginning. Na farko zan sa link a cikin Telegram group ɗinmu, ga link din nan zan copy shi yanzu nan, gashi nan na kwafa. Abin da kake bukata shine ka je kai searching a cikin Telegram, ko kuma ka taba link a comment section. Idan kai haka, mustitek haka, mustitek, ku tabbata ka sa MUSEET, sai ka sa double E, kun gani double E, sannan sai ka dan ja paragraph sai ka sa tech. Kun gani yadda na rubuta shi haka? So bayan ka rubuta shi haka sai ka yi clicking akan mustitek direct. So bayan ka yi clicking akan group din, wannan shine group din mu na farko, gashi nan mustitek, gashi nan saboda wasu su lura sosai. Mustitek gashi nan, bayan ka sa shine zai fito number 1, sai kai clicking akan sa. Yana da kusan subscribers 1900. So bayan kai clicking akan sa, kana zuwa zaka ga nayi posting yanzu nan, inda na ce last posting din da nayi a cikin group din da na ce za a fara claiming na PAWS an jima insha Allah. Ana farawa zan yi video akai, kar ku damu insha Allah. So gashi nan nayi pasting din sa, PAWS community link. Wannan link din shawaran da zan baka ka shigo cikin wannan group din. In kana so ka shiga cikin wannan group din, ka taba link a comment section. A comment section, ko kuma ka zo kai searching din sa a Telegram. Almuhim dai shine ka taba link a comment section na wannan bidiyon ko a description. Abin da yasa ne yabo wannan tsarin, wannan link din da kuke gani yanzu haka sun yawa akan shi. Haka suna nan suna bibiyan wannan link din. Wannan link din idan ka je kai searching din sa a Chrome, kana iya fadawa cikin website din hackers, wanda bisani da kai connected din wallet kenan suke da mallakin PAWS ɗinka, ba kai ba. Sai dai ka ji labari ba dai PAWS ɗinka ba. Kuma na tabbata da dan baiwa irin wannan gaba da aka kusa lokacin azumin watan Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah yake yanta bayan sa. Cikin addu'o'in da muka yi akan PAWS ya fito daraja, muna ƙara roƙon ku da ku ci gaba da dagewa da addu'a. Allah ya samu dace, kuma Allah ya ba mu sa'a. Kuma gashi sallah ya kusa, na tabbata da dan baiwa da dan sai agogo da glass. So Allah dai ya taimake mu baki da. Yawa, wannan link din gashi nan shine mutum zai taba a cikin group din gashi nan na Telegram. Kada ku mance mustitek 1.9 subscriber, sai ku zo ku taba link din. Idan mutum ya zo zai clicking akan wannan link din, saboda akwai wasu tsare-tsare ne da dole sai kai amfani da shi tukun zai. Bari mu cancel din wannan, bari in cancel din wannan, sai in ƙara taba link din. Yanzu haka idan ka shiga babu network, saboda menene babu network? Mutane sun cika platform ne, ko kuma ce sun cika website din. In dai ba Allah ya taimake ka inda kake akwai network ba, kai ko akwai network ba lalle ba. Idan ka shigo website din nasu na farko, ka taba link a group din namu, ko na faɗa muku link kan group din namu yana comment section ko a description. In ka taba link din sai ka zo nan bangaren dashboard, nan dashboard. So bayan ka zo dashboard, alhamdulillah already na yi connecting. So kai da baka yi connecting ba, bari yi disconnect din shi saboda wasu su fahimta. Kai da baka yi connecting ba, ko da ke bari mu je mu claiming. After me claiming sai mu zo mu bayani ga wayanda nasu bai nuna musu haka, ko kuma bari mu fara tun daga beginning saboda kowa ya fahimta. Ina son mu tafi tare ne kuma mu tsira tare, saboda kowa ya gane yadda aka dosa. So wannan shi, idan ka zo nan ka taba nan Telegram dashboard, bayan ka taba Telegram dashboard nan wurin, saboda nawa direct ya riga yi ne, shi yasa na ce bari nuna muku direct kuma ku fahimta. Ngan duk da haka akwai issue na network. Idan ka zo Telegram dashboard nan wurin, to ya ƙi dai. So a next in na gama claiming zan muku bayani. So bayan ka zo nan wanda zaka taba next, idan ka taba next sai kai claiming, sai ka taba claim. So bayan ka clicking akan claim, already kowa ya sani da fari idan ka zo nan wurin,
idan ka taba wannan Telegram dashboard din, abin da zai fara nuna maka shine zai fara nuna maka kai connecting da Telegram. Idan kai connecting da Telegram bi ba, kai connecting da Ton wallet ɗinka wanda kai connecting. Idan kai bi ba sai kai connecting da Phantom wallet, amma gaskiya ya fi da Ton Keeper ko kuma kai connecting da wannan Telegram account din naka. Na farko zai sama Telegram, na biyu zai sama abin nan, na biyu zai sa maka me yake da suna Telegram, ya danganta da za ka ga ya sa maka farko Telegram, na biyu Solana, na uku kuma Telegram. So sai kai connecting da Telegram ko kuma Ton wallet. Idan bai ba yana nuna maka cewa babu network, sai ka je ka kunna VPN. Shi yasa nace ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Akwai wanda ba har yanzu wai suna kallon wannan bidiyon namu ba su mana liking ba, kuma na tabbata da wannan bidiyon ya ƙayace sosai. Ina tunanin in ba ni da Sadiq Tech ba wanda ya yi wannan bidiyon daga ni sai shi ma yana ƙoƙarin ya yi wannan bidiyon. So ga VPN nan na kunna, sai ka je ka kunna VPN na wayarka, sai ka zo ka yi login, to insha Allah zai yi. So wannan shine hanyoyin da ake bi. So already sai ka taba next kamar yadda kuke gani, sai mu taba next gashi nan. So bayan ya kawo mu nan wurin sai mu taba claim kamar yadda kuke gani. Bayan mun taba claim za mu taba nan I have read the terms of condition, sai mu click akan nan wurin. So ina fatan dai yan uwa sun fahimta. Sai mu taba continue. Bayan mun taba continue, akwai hanyoyin withdrawal guda biyu. Akwai centralized exchange, su ake ce ma tier 1 irin Bybit, Binance da dai Bitget da manyan exchanger. Shi kuma wannan on chain shine ake claiming ta Ton Keeper da sauransu. Sun ce wannan will be later, nan da lokaci kaɗan za a bude shi. So za mu yi amfani da centralized saboda wani centralized muke ake shi. Za mu clicking akan nan. An bude Bybit da Bitget, sai dai akwai option kwara daya. Akwai yiwuwar gaskiya Binance ta shigo ciki, amma kuma gaskiya yawanci Binance tana shigowa ne sai a ƙarshe ana gab da gab, kuma kun ga in Binance ta shigo ciki tana iya bada reward, ko Bybit din ma tana badawa. So ni dai shawara da zan baka shine kai ka reclaiming ɗan abinka a Bybit, kai da app beginner kai claiming na abinka a Bybit. Wannan shine shawara, saboda mostly ku in kuka amfani da Binance ba ku iya P2P ba, in aka zo aka yi claiming aka sa ma kowa kuɗinsa da sauransu, kowa ya yi claiming na abin sa ranar da za a shiga kasuwa, akan samu matsala inda kai claim akan Binance. Wasu suna kawo min issue kan cewa ba za su iya menene ba da sauransu. So kawai kai claim na abinka a Bybit wanda kowa zai yi. So za mu clicking akan Bybit. So bayan mun clicking akan Bybit, za su tambaye mu do you have a Bybit account, sai mu ce you will need your UID and PAWS deposit address to receive tokens on Bybit. Sai ka ce yes ina da shi, ni ina da Bybit account kuma na tabbata da kuma kuna da shi. Yawwa an ce mu sa UID da kuma deposit address. Insha Allah har yanzu na tabbata da wasu ba su yi subscribe ba. Idan baka yi subscribe ba ka je ka yi subscribe kuma ka yi liking. Ba na son bidiyon ya tsayi, bari mu je mu yi faka mu dauko address din mu a Bybit. Bari mu zo Bybit, ga Bybit din mu nan. So za mu yi clicking akan sa. Har yanzu idan baka yi subscribe ba da Allah ku yi subscribe, saboda hakan zai taimaka da mun daura irin wa'annan videos din YouTube su tura muku notification instantly. So yana da matukar amfani a ce mutun ya sa. So idan ka shigo nan Bybit ɗinka, abu na farko da zaka iya taba deposit address, deposit na, ko kuma ka zo nan bangaren asset ɗinka. So idan ka zo bangaren asset, sai ka zo kai clicking akan nan deposit. So bayan kai clicking akan deposit, sai ka taba nan deposit crypto. So bayan kai clicking akan deposit crypto kamar haka, bayan kai clicking akan deposit crypto, sai kai searching na PAWS. Ina yin wannan bidiyo ne saboda yan uwa da abokan arziki, akwai wayanda har yanzu wannan duk abubuwan da nake ba za su iya ba in ba sun kalli wannan bidiyon ba. To dan Allah ku faɗa min ra'ayinku a comment section, ko kuma ku faɗa mana wani magana a comment section, ko da a ce kowane magana ne in dai wanda zamu ji daɗi ne, ko kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Sai kai clicking akan PAWS. Bari in dawo baya saboda wani yanzu haka duk wannan bayanin ba zai gani. Bayan ka rubuta PAWS anan PAWS, sai za ka ga ya fito, sai kai clicking akai. So bayan ka taba shi zai kawo ka wannan fuskan, sai ka taba nan wurin wannan sol din, sai kai clicking akan sa. Bayan ka taba shi zai ce maka okay, sai ka taba wannan okay din. Bayan ka taba wannan okay din, sai ka copy wannan address din. Muna azumi muke muku wannan bidiyon, kuma ba wai wani abu bane, saboda dai kawai ana tare ne, kuma ku ne mu ne ku. So wannan shine abin da ya kamata, sai ka clicking akan address. Wannan shine address, ka tabbata ka copy shi da kyau. Sai ka ga nan ya rubuta copy successfully. Wallahi in ba haka ba za ka yi asaran PAWS ɗinka. So ka tabbata ka copy successfully, ya kwafu, ya nuna maka copy successfully ana. In bai nuna maka ka ci gaba da kwafa har sai ya nuna maka copy successfully. Bayan ya nuna maka kaga yana kan Sol network ne, da mun akan Solana blockchain za su yi listing. So sai mu koma website ɗinmu. Free jama ta mu wayan yawa saboda yanayin abun nan. Yawwa bayan mun dawo PAWS ɗin kamar haka, kamar da kuka gani, sai mu ƙara claiming saboda ya dan dawo bayani. Sai mu ƙara taba nan, mu ƙara taba exchanger kamar yadda muka yi dazu. Sai mu ƙara taba Bybit, sai mu taba yes I have it, sai mu sa wannan address ɗin da muka kwafo tare da ku.
bayan ka sa address ɗinka ne sai ka je ka kwafo Bybit UID ɗinka. Ya ake kwafo Bybit UID? Har yanzu wasu suna da matsala a wannan ɓangaren, sai su ce wai ba san menene UID ɗin su na Bybit ba. So abin da kafin mu je ga ɗauko UID na Bybit, idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section, shin PAWS kwara nawa ne da ku? So wannan shine, so sai mu yi clicking akan nan wurin profile. Duk wani UID mostly kowane account ne kuma Bybit inda ya kwafa UID yana sama ne. So sai mu taɓa nan wurin. Idan muka yi clicking akan nan wurin, sai mu ɗauko wannan UID ɗin gashi nan, sai mu kwafe shi, gani copy successfully. So sai mu koma wato can wato abun nan ɗin namu, me yake da suna PAWS ɗin namu. So bayan mun da PAWS ɗin namu gashi nan, sai mu pasting ɗin wannan UID ɗin namu, kuna gani tare da ku. Wannan shine UID ɗina na Bybit. Idan zaka tura min kuɗi, zaka iya tura min ta ciki. Idan zaka tura min kuɗi, zaka iya tura min kuɗi ta ciki. To ni fa ban ce a tura min kuɗi ba, ina dai a faɗa muku ne. So mutum zai bayan ka taɓa sai ka taɓa continue kamar haka. Har yanzu wasu ba su yi subscribe ba, kun ga zai ce min wannan shine UID ɗina na Bybit, wannan shine address ɗina. Akwai shawarar da nake so in baku, kada mutum ya yarda, kada ka yarda ka zo kwafin UID ka ce zaka faɗe shi da baki, ka je kai kwafi da hannunka direct, ba wai tare da ka kwafa a wani waje ba, saboda gudun mistake. Da zaran ka yi mistake, ka rasa wannan PAWS ɗin har abada. Sannan wannan deposit address akwai wasu da naga suna wani hauka, sai ka ga mutum ya samu biro wai zai rubuta wannan deposit address ɗin wai HOMY. So gaskiya ina mai tabbatar maka da zaka iya losing ɗin PAWS ɗin gaba ɗaya, kuma zaka yi ana sani. So shawarar da zan baka, kamar da ka gana a wannan bidiyon, kai ma ka bi shi tun daga farko har ƙarshe. Nan suna ce mana check da data, mu tabbata min daidai, sannan ko da ka yi riga ka sa, sai ka tuna na yi mistake, sai ka taɓa nan change address, sai ka je ka gyara komi da komi. So yanzu already mu dai insha Allah komi namu successfully daidai ne, sai mu taɓa continue. Insha Allah idan aka buɗe a Binance da sauran wasu exchanges zan muku bidiyo akai. Gashi nan ya ce claim PAWS final step. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana. Allah kamar yadda ka nuna mana wannan rana, Allah ya sa PAWS ya fito daraja sosai, saboda na tabbata da wasu za su yi farin ciki da yawa, kuma wasu za su samu kuɗaɗe da yawa. So za ka taɓa final step, sai ka taɓa you want, ku sa min amin a comment section. So sai ka taɓa nan PAWS 6005, sai ka taɓa confirm. Gashi nan ba ka taɓa nan ba, nan dai ina mu confirming cewa ga PAWS da nake da shi a wannan account 6500. So sai ka taɓa confirm. Bayan ka taɓa confirm, zai ce maka done, you will receive tokens in your Bybit account. Trading asset has been selected. Already na zaɓi Bybit a matsayin exchange da zan yi, sai in taɓa finish. Masha Allah. So wannan shine completely na yi claiming. Kun sun ce min congratulations, the information served, your tokens will be validated. Thank you dai, ban san bidiyon ya tsayi, ina muku fatan alkhairi, kowa da kowa ya tabbata yanzu ya tafi ya yi claiming. Wassalamu alaikum, ma da next video. Ina muku farka da shan ruwa. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Kan ina za ku samu wannan link din na PAWS. Link din dai yana cikin group ɗinmu ne, wanda link din group ɗinmu zan sa shi a comment section. Sai ka taɓa comment section, kana zuwa group ɗinmu za ka ga na sa link na PAWS. Wassalamu alaikum, ma da next video.